Wakilan malamai da ɗalibai almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki na manyan makarantu sun shirya taron murna da zagayowar cika shekara 43 da samun nasarar juyin halin musulunci a ƙasar Iran a Jami'ar Bayero da ke Kano. They were able to survive the war, and then a lot of sanctions, almost every now and then, sanctions unilaterally from the United States of America and from other Western countries. Daga cikin wayanda suka samu halartar taron akwai Professor Dauda Nalado da Dr. Suleiman Gambo, Barrister Muhammad Ali Gidado da kuma wakilan ɗalibai da dama. So as a brother, my advice is that if you're studying engineering, make sure that you are very good in that field. That's the only way that we are going to make a standard Islamic state. Mahalarta taron sun tattauna akan tasirin juyin halin musulunci na Iran a sauran sassan duniya. Haka zalika sun tattauna akan ci gaban da kasar ta samu bayan nasarar juyin halin da kuma halin da muka samu kanmu a yanzu. An kuma tattauna akan nauyin da ya hau kan masana da ɗalibai domin ganin taimakawa jagorar harkar musulunci a Najeriya wato Sheikh Ibrahim Zazzaki wurin samun sauyi a wannan nahiya tamu kamar yadda al'ummar ƙasar Iran suka yi. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ali Bello, ABS TV.